ma zuciyarka wata sakon da har abada ba za ka taɓa manta da shi. Ban jin akwai sakon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki. Sako ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na. Babu shakka, yau zan kashe ka Najib. A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ba Hafsat, na yi asarar zuwa duniya. Najib ka amsa min, bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya Najib. Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni? Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka. Dakata! Da a ce babu zuciya, ƙaunarki da ba ta mini lahani ba.